A wannan lokacin na san ba abin da mutane suka fi mai da hankali game da shi kamar kallon fim, wato kallace-kallace ta hanyar TikTok, menene short videos ko kuma long Wannan da kuke videos. gani A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku wata hanya da za ku fara samun kuɗi ta hanyar kallon bidiyo. Kamar yadda kuka kallo wannan dashboard ne na abokina wanda na sa shi direct ya yi min bidiyo, domin har bidiyon withdrawal na sa ya yi min, domin mutane sun fi gane a nuna masu komai zahiran ba baɗilan ba. Su ga komai zahirin ga yadda abubuwa suke tafiya, za ka ga sun fi yadda da mai da hankali su yi abu sakamakon gudun wahala, duk da dai suna da gaskiya sakamakon yadda wasu abubuwan suke. So kamar yanzu yadda kuke kallo gashi nan, wannan 'yan dokokinsu ne yadda suka nuna. Gashi nan suna magana kan mutum ya using da wani AI wajen cheat, wato na kallo, saboda idan mutum ya yi haka suka gano za su iya banning ɗin account ɗin shi. Gasu nan dai kamar yadda kuke kallo. Yanzu za mu kuma mu shiga cikin bidiyon, za mu yi muku live withdrawal, wato withdrawal na kai tsaye kenan. Ku ga duk yadda abubuwan suke insha Allahu. And then kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon, domin hakan ne zai ƙara ƙarfafa min gwiwa sosai da sosai. So kamar yadda kuka gani gashi nan mun taɓa payout, za mu je mu yi withdraw. Gashi nan ga sunan suna da abubuwa na withdraw, amma mu za mu zaɓi biya crypto ne, wato gashi nan kun ga wancan prey ne ko menene, ga kuma wannan sakan na biyu, sannan na uku kuma gashi nan crypto ne, na hudu ma crypto. Gashi nan yadda kuke kallo. Za mu yi using da Tron ne, wato Tron coins, duk da shi ma blockchain ne ma na kan shi. Za mu yi using da shi ne. Sai nan gashi nan za mu sa amount. Muna da $5 ne a wannan website ɗin da kuke kallo. To in ce yana da $5, wato abokina mai abin kenan, wanda $5 idan ka buga shi a calculator yanzu shine wajen 5,900, yana kaiwa ma da 616 kenan. So kamar yadda kuke kallo gashi nan zai baku 8,000 kenan. So kamar yadda kuke kallo, kun ga 16 mutum ya samu, duk yadda dai ake cikin halin nan ya samu 8,000, ai ya ɗan rage hali kuma ta hanyar kallon bidiyo, kuma na 'yan sakanni ne kacal, ba ya wuce sakan 20. Kamar yadda kuke gani ga can, mun taɓa wannan blue tick ɗin na robot, ya yi wannan, ya yi verifying. Gashi can ya sa wannan, sai mu danna withdraw, tunda mun sa $5 dama already a wurin amount. So gashi nan ya nuna mana ya yi withdraw successful. Za mu jira shi na ɗan mintuna kafin ya sauka. Yau bara mu duba, yau ga ma saƙo nan ya shigo. Gashi nan Bybit, mun yi amfani da Bybit ne wajen withdrawal ɗin. Bayan da kuke kallo gashi nan, bara mu jira mu ɗan buɗe ku gani. Kun gani kamar yadda kuka gani, menene dear Bybit, menene your deposit has been confirmed. Sun riga sun yi confirming. Gashi nan deposit amount, gashi nan $5. So kamar yadda kuke gani, yadda za ku fara wannan abin shine ku duba ƙasan bidiyon nan ko kuma comment ɗin bidiyon nan, za ku ga link na sa muku, na sa registration link kamar haka. Gashi nan sai ku zo ku taɓa shi za ku taɓa. Kula da kyau fa, ku duba description na bidiyon nan ko kuma wannan. And then kar ku manta da liking da subscribing. Sannan kuma da abin da ba ku gane ba, ku yi magana a comment section. So bara mu buɗe mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan ya nuno mana money watching videos. Ana mana maganar samun kuɗi ta hanyar kallo kenan. Gashi nan sai mu danna start. Bayan mun danna get start, so kamar yadda kuke kallo gashi nan, daga daidai nan guraren, gashi nan kamar yadda kuke kallo, daga daidai na farkon nan za ku sa email, na biyu kuma za ku sa password ɗinku, na uku kuma sai ku taɓa shi, zai ɗan yi wani robotun, maybe ya nuno muku captcha na verifying. In gane, bara dai ku gani in yi abun zahirin yadda mutane za su fi fahimta sosai da sosai. Yawwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan ina sa password. So kamar yadda kuke kallo gashi nan, sai mu danna alama ta bluetooth ɗin a ƙasa. So sai mu danna sign up. Gashi nan za mu danna sign up yanzu, kula da kyau. Gashi nan mun danna shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi register, sai mu saving password namu in case of kada mu manta. So kamar yadda kuke gani ga dashboard ɗinmu na 0 ba mu da komai da komai kenan.
So kamar yadda kuke kallo amma ba za ku fara aiki ba, dole sai kun je kun yi confirming na account ɗinku, wato confirming na email naku, kun yi verifying nashi kenan. Yauwa za ku taɓa wajen yan abubuwa ukun can zai nuno muku haka, sai ku taɓa wajen general setting. Bayan kun taɓa general setting gashi nan sai ku yi ƙasa, gashi nan zai ɗan nuna muku wasu abubuwa haka, za ku ɗan yi ƙasa zai nuna muku alamar logon kan mutum, nan kuma za ku ga email sai ku danna confirm ɗin nan. Idan kuka danna confirm gashi nan ya ce a confirm link has been sent to your email kenan, gashi nan. So mun je shiru dai, bara mu je email namu mu gani. Za mu je email namu. Bara mu je email namu. Ja ma ya shigo shi nan, gashi nan ya shigo ma ta sama, no need a ce mu je mu duba. Inda ta sama ma za mu iya shiga, ko da yake confirming ne dole sai mun shiga nan ta Outlook ne su suka fara shigo mun, kafin email za mu shiga nan email ɗin nan za mu shiga. Kan jira shi wayan ne ba space shi yasa take ɗan yin wani misbehave. Gashi nan sai mu danna confirm email ɗin nan. Idan muka danna confirm kamar yadda kuke kallo gashi nan mun riga mun yi confirming account namu, gashi nan ya ce email must be successfully confirmed. Ya riga da ya yi confirming account namu kenan. Za mu koma dashboard mu kamar yadda kuke kallo, mun koma dashboard mu. Na san wasu da yawa za su ce to ta ina za mu fara mu fara kallon videos ɗin. So kar ku damu, za ku danna wani gu a ƙasa, gashi nan za ku ga da alamar hoton bidiyo. Idan kuka danna gurin sai ku danna gurin watch ɗin nan. Idan kuka danna gurin watch ɗin, so ga kiran bidiyon nan kun ga wannan sakan 10 ma za mu yi mana kalle shi, sa mana kuɗin mu. Ku lura da kyau kun ga daga saman can 00 muke da shi. So gashi nan mun fara kallon bidiyon namu, gashi nan yauwa kamar yadda kuke kallo gashi nan ya yi completing. Da abin da muka samu kenan, daidai fiye da kuɗin abakon kenan da yadda ya fito. Sannan saman can za ku ga muna da 0.0019. Kun ga abakon bai fito ma ya kai haka ba. So ga bidiyon mu na biyu nan muna kallo kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya kusa kammalawa. So kamar yadda kuke kallo gashi nan mun ƙara samun wata 00 wannan ɗin gashi ta. So kamar yadda kuke kallo ga wani ma nan, still dai za mu ɗan kalli bidiyoyi da dama saboda wannan. Za ku idan ya gama sai ku danna next. Za mu ke danna next sai wani ya shiga, sai kuɗin su tafi a kan dashboard ɗinmu. Kuma kamar yadda kuke kallo ga wasu videos ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke kallo. Da kun gani, kuma sannan bidiyoyin da za mu kalla za su ba mu dama a rana mu kalla bidiyoyi guda 1200 da wani abu. So kun ga idan aka lissafa like za mu iya samun wajen $1 kenan insha Allah. Dai kun ga irin bidiyoyin kuma ni 10 second. Yadda a gaba za ka ga suna sa mai 20 second, amma idan suka sa mai 20 second ɗin suna yi ma mutane timesing ɗin mai 10 like kuɗin suna timesing ɗin shi ne ba kamar yadda suke biya a mai 10 second ba. Za ku ga suna ba da 0.2002 ne. Kamar yadda kuke kallo ga dashboard namu nan, ga abin da muka samu, mun samu 00.95 saboda muna son nuna muku ne ba tsayawa za mu yi kallon ba. Kamar yadda kuke kallo gashi nan kamar yadda kuke kallo dai ga statistics nan na wannan website ɗin. In za ku lura da shi ba kamar irin website ɗin nan bane na scammers na masu kallon bidiyo, saboda za ku ga waɗanda suke biya za su iya biya. Wannan bane nan gurin withdraw ne, za mu taɓa payout, mun taɓa payout ya kawo mu nan kenan. Gashi nan to mu ba da Dogecoin coin za mu riƙa cire kuɗin mu ba da Tron ɗin nan za mu cire kuɗin mu, wato TRX da shi ma blockchain ne na kan shi. So sai mu danna, bayan mun danna setup ɗin
za mu zo nan mai searching wallet namu kamar yadda kuke gani, ga wancan prayer ne ko menene, ga kuma na biyun nan amma gane meye ba, sannan kuma ga TRX. So a nan za mu tsaya, za mu je mu ɗauko wallet address namu na TRX, za mu yi pasting ɗinta a nan guraren kamar yadda kuke gani, gurin daidai inda aka sa Tron ɗin nan. So kamar yadda kuke kallo gashi nan, za mu zo mu tafi Bybit exchanger namu, za ku iya using Binance, OKX, Bitget ko ma wace kalar exchanger ne kuma wallet za ku iya shiga. Kamar yadda kuke gani mun shiga Bybit namu, sai mu danna deposit crypto, za mu danna deposit crypto shi nan a ƙasa, mun danna deposit crypto. A nan za mu yi searching, ku yi searching da manyan baƙi ne kamar yadda kuke kallo, sai ku sa TRX. Kuna sawa gashi nan da hoton ja, za ku gan shi kalan hoton gun jan kenan, sai ku danna TRX network ɗin shi kenan daman. So kamar yadda kuke kallo gashi nan mun riga mun danna mun kammala komai, yanzu copy za mu yi copy wallet address, sai mu danna copy gashi nan mana yayi copy. So kamar yadda kuke kallo, bayan kun yi copy ɗin shi za ku zo nan ku matse shi, ku matse sai ku yi pasting. Yawwa gashi nan mun riga mun yi pasting, za mu je a ƙasa sai mu yi saving, za mu danna save. Kamar yadda kuke kallo gashi nan mun danna save, amma za su turo mana da saƙo ta email ɗinmu domin mu yi confirming akan mun yi setting payment na inda za mu riƙa cire kuɗin. Kamar yadda kuke kallo, za mu ɗan jira mu ga shigowar saƙon, sai mu sa masu code ɗin. Za mu ɗan, saƙon ma ya riga da ya shigo, za mu duba ta sama mu sa kawai. To kamar yadda kuke kallo gashi nan wannan 38139, to shine code ɗinmu, gashi nan za mu sa shi. Yau kamar yadda kuke kallo gashi nan za mu sa 139, shine cikin code ɗinmu, mun sa sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirm gashi nan ya ce data save, ya riga da ya yi saving kenan, mun saving payment method, za mu yi back, za mu ƙara dawowa back, za mu fito. Yau kamar yadda kuke kallo gashi nan, za mu zo ga Tron namu nan da muka yi akan shi, mun yi saving gashi nan ya nuna mana alama ta icon ɗin nan. So kamar yadda kuke kallo ta shine za mu cire, idan za mu cire kuɗi kawai ƙasa za mu sa amount ɗinmu kamar $5 haka, idan muka samu. Nan kuma referral program ne, so duk wanda yake so ta nan hanya zai bi ya duba link ɗin shi, ga link ɗin shi nan zai yi copy sai ya tura ma 'yan uwa da abokan arziki, domin suna ba da 10% akan abin da mutum yake samu ta hanyar. So wannan ita ne hanya mafi sauƙi yadda za ku bi domin ganin kun fara samun kuɗi a online ba tare da kun sha wahala ba ko kuma kun sa ko sisi. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi min liking, sannan ku yi share domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana, and then kar ku manta dai da subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin hakan ne zai ba mu damar da zarar mun saki bidiyon mu ku zane wanda za ku fara sani. With the story yet untold, born to shine, to achieve in him you gotta believe.